alaikum. Malam Jibrin. Malam Jibrin. Malam Jibrin. Aba. Lafiya na ga ka zo ka yi tagumi ne a ranar Allah. Haba. Irin wannan. Ai ya ku sa gaba ki da abubuwa lai ya wannan. Ba alaikum salam. Lafiya wai na ganka kayi zugurum haka? Jiya ina baka labari da yamma kafin a kira magariba na ji wani wa'azi ne ratsa kwakwalwa. Ina jin ka. Wa'azin bare kuwa gaskiya ya ratsa ne yadda baka tunani. Dan Allah. Din yadda na ji ma da a ce ban ka wani lokacin bane na mutu. Saboda na ji malami yana faɗe ƙarshen duniya idan ta zo za a dinga ganin mutane tsirara su. Shi abin ya tuka ni. Mata ko maza? Duka matan. Ku turundurin wa. Allah ya kai mu lokacin.